Hakika kasantuwa cikin annashuwa da kuzari a koda yaushe ya ta'allaka ne ga ma'abota shan shayi a rayuwa, domin kuwa bincike ya nuna cewa amfani da kayayyakin shayi musamman masu dauke da sinadaran 'ya'yan itatuwa na ƙara lafiya da kaifin kwakwalwa. UK Green Tea and Traditional Medicine ba su da tsara wajen kawo dukkan nau'o'in kayan shayi da magunguna, domin kuwa su ne kadai ke kawo muku dukkan nau'o'in kayan shayi masu ƙara lafiya da kuzari, samun ɗanɗano mai daɗi, warware gajiya gami da magungunan matsalolin maza da mata. A shagunan UK Green Tea akwai dukkan nau'o'in green tea, red tea, black tea, gami da Lipton masu daɗi na dukkan nau'o'in kayan fruit da masu taimakawa masu matsaloli irin na hawan jini, basir, typhoid, malaria, ciwon suga, ciwon hanta, samun karfin ido da samun karfin jiki, sarrafaffu da waɗanda ba a sarrafa ba na gida da na waje. Akwai kuma dukkan nau'o'in kofi, ginger, Nescafe gami da spices irin su cappuccino, gahawa, kirpat, star annex, kuspat, fiitir, timere da minan nas. Sannan akwai magungunan mata na gyaran jiki da na inganta zamantakewar aure. Za ku sami UK Green Tea and Traditional Medicine ne a babban shagon su da ke kwanan dutsen tanshi daga titin Jahun, ko ɗaya babban shagon da ke kallon Jiffatu kan titin Adamu Jimba a cikin garin Bauchi domin yin sari ko saya ɗaiɗai. Za kuma ku iya tuntubar su akan lambobin waya 0700 38 21 0432.